dokokin Alhaji Muhammad Sani Lawali da aka fi sani da sunan Alhaji Sani Atiya wanda ke tare da amininsa kuma takwaransa dan majalisa Kabiru Ibrahim sun samu tarbe ne daga hukumomi na gwamnati da na gargajiya da suka hada da prefe na gundumar ta birnin Kwanni Alhaji Ibrahim Abbalele da wakilin mai martaba sarki Sardauna Muhammad Salifu da kuma wakilin magajin gari a garin na birnin Kwanni. Dai dan majalisar Alhaji Sani Atiya ya je ne domin ya kafa tarihi kamar yadda ya saba, musamman ta fannin yaɗawa da raya addinin musulunci, domin ya je ne don ya aza tubali na farko na ginin makarantar ilimin alkur'ani mai tsarki da za ta ba ɗalibai damar har da ce alkur'ani ba tare da ɓata lokaci ba, kuma a cikin kyakkyawan yanayi da tsari mai kyau. Ina kira ga mutane na Niger duka kowa ya zo ya sa nashi kokari cikin wannan wurin, kuma ina ba da shawara ga malamai da suke kula da wannan makaranta ta har da alkur'ani, ya kamata su gauraya da madarasa, gauraye da karatu na zamani na bature, tunda shi ma ba haram bane. Da wurin shi ake yin karatun soja a tsare ƙasa, wurin shi ake yin karatun likita, wajen shi ake yin karatu a ayyuka. Hawan ga ginin sai da aka hudu masu ilimi wanda suka yi karatun boko saboda a yi ginin tun da cikin kwari. Dama dai makarantar akwai ta kuma ta kunshi ɗalibai kimanin 400, sai dai tana cikin gidan haya ne, yanayin da ba shakka na yin cikas ga tafiyar ilimin ɗaliban. Iyayen yara 'yan makarantar dai sun yi farin ciki matuƙa, sannan sun yi godiya ga ɗan majalisa Alhaji Sani Atiya game da wannan aiki na tawahi da jinƙai da ya yi. Nan muna godiya sosai, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi da aljanna firdaus. Don wannan aiki alhamdulillah aiki ne wanda ake so a yi a makaranta ta alkur'ani da sauran makarantu kamar yadda ya faɗi na ilimi da annabi ya ce ko ina ma aje a neme shi. Kenan abubuwa ne wanda ya zamanto kamar sadaka ce jari. Kafin ya isa birnin Kwanne dai sai da dan majalisa Alhaji Sani Atiya ya tsaya Madawa, inda nan kuma ya jagoranci bikin rarraba shanun noma ga wasu manoma masu ɗan ƙaramin ƙarfi domin tallafa musu ga ƙoƙarin da suke yi na samar da wadatar abinci. Makasudin tafiya shi domin ya tallafa ma ƙananan manoma. Za a ba kowane manomi cikin komin, za a ba manomi 10 shanu 10 kowane sa guda don su samu an ba da shanu ba don a sayar ba, an ba da su domin a yi aiki don a tattala noma. Mun san mu nan ne in dai aka kula da noma domin an ɗauke mana komi. Ko ba idan Madawa, wasu garuruwa irin su Wurno, Babban Katami, Marbaza, Lawai da Keta sun samu shanun noman daga Sani Atiya. Wannan tallafi na ɗan majalisar dokokin Alhaji Sani Atiya na daga cikin wani gagarumin tsarin taimaka ma jama'a masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ya ƙaddamar a farkon watan azumin Ramadan da ya gabata. Tsarin da ya tanadi rarraba shanun noma 2,000 ga ƙananan manoma da alƙur'ani mai tsarki 4,000 da tuniyar rarraba a cikin jihohi 8 na ƙasar nan, da kuma kuɗi miliyan 250 na sefa da ya ba ƙananan 'yan kasuwa na Maraɗi bashi, kuma bashin da ba ruwa a cikinsa.